Shin ka taɓa ziyarar shagon Adamu Shayibu a jiya kuwa? Idan kana so kullum ka fito daga gida kamar wani sabon ango, ka wuce kullum ana bin ka da kallo, to maza leƙa shagon Shubra da ke cikin kasuwan Abaji, inda za ka saya kaya kuma kuɗinka baka rabu da su ba, domin sayan na gari mayar da kuɗi gida. Na zaune bai ga gari ba, maza leƙa shagon Shubra da ka cire ƙwarƙwatan ido, domin abin sai wanda ya gani. Huluna kama daga tangara, kindai, miyaram, minista da manga, dara, sakashi, lai Muhammad da dai sauransu. Ga takalman zamani da hijabai na mata, hatta jallabiyoyi da abaya na zamani. Amarya da uwar gida, kada ki bari a baku labari. Samari da 'yan mata, kuna son yin gasan ado a tsakaninku? Gani dai ya koraji. Shago na nan Middle Gate, Abaji Modern Market, along Toto Road, Abaji, Abuja. Kada ku bari a baku labari. Ni dai na je kuma na fito, ina murna.